Kalar yana da aƙida da faɗar baki da aiki da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallah, sai Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai ne abun bautawa da gaskiya, shi ɗaya yake a zatinsa Allah ba biyu ba ne. Wanda ya raba Allah biyu kafiri ne, ba musulmi ba. Allah shi kaɗai yake aikinsa. Wanda ya raba aiki na Ubangiji ya ce Allah na riƙe guri kaza, wana na riƙewa, ko abu kaza na riƙewa, ko sinadari kaza na taya Allah aiki, to ya kafirta, don Allah shi kaɗai yake aikinsa. Duk wanda batan kai ya sa wani ya tuna cewa wana ne yake taya Allah aiki, to wannan wanan da ya faɗa, ko wannan abin da ya faɗa, duk cikin talakai da gaba ɗaya mu ba kowa, da ba sama, da ba ƙasa, da ba mutum, da ba mala'ika, da ba aljani, da ba kowa, da ba komai, amma Allah yana nan ba a taɓa lokacin da ba Allah ba. Saboda haka in ka ce wana na taya Allah aiki, to lokacin da wanan baya nan, ya Allahn yake yayi aiki? Magana ka ta faɗi, don ta kafirci ce. Saboda haka ya jama'a, mu ƙara imani da Allah, kuma kowa ya san Allah. Ba wani wanda yake ɓatan kai ya zaci babansa ne ya ƙera shi, ko ya zaci malaman duniyan nan ne suka yi kamfani suka mulmula shi aka samo shi a wata ma'aikata. Jama'a, akwai ma'aikatar ƙera ɗan adam, akwai ma'aikatar ƙera kuma. Duk wanda ba Allah ba baya halitta. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allahu khaliqu kulli shay'in. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ya jama'a, Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah ne mahalicin komai. Allah ne mai halittawa, mai rayarwa, mai kashewa, mai ciyarwa, abinda muka samu mai yawa ko kaɗan. Ba inda za a yi mu same shi sai a wajen Allah. Jama'a, bara a wannan gurin na zo muna shekarar tangal-tangal, shekarar zaɓe. Mulkin gwamnati da ta gabata ya zo ƙarshe, za a sake zaɓe. 'Yan takara sun fito, kowa ya ɗaga hannu yana kirari. Sai na kirawo 'yan takaran, lokacin Janatan ne yake mulkin Najeriya, ba ra'i yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Sai na ce masa, shugaban ƙasa Janatan a da. Kuntuna. Na ce, ka ji tsoron Allah, a yi zaɓen nan lafiya. Na kira ɗan takara wanda shi ma ya taɓa yin shugabancin ƙasa, General Muhammad Buhari. Na ce, shugaban ƙasa Buhari, na ce, ku shiga zaɓen nan tsakani da Allah. Amma barin gaya muku ganina ni. Ni ƙuri'ata ta mai imani ce. Na ce, kufa. Na ce, ni ƙuri'ata ta mai miƙa wuya ga Allah ne, wanda ya yarda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga duniya da gaskiya da riƙon amana da tauhidi da tausayin na ba da ganin girman na gaba. Na tambaye ku, kufa. Na ce, to saboda haka, duk mai son ƙuri'ata
ya zama mai gaskiya, ya zama mai adalci, ya zama mai tausayin rayukan mutane, ya zama mai wato haɗa kan al'ummarsa wanda ya san Allah. Na musu wannan kiran barako, aka ɗunguma na ce don Allah kar ku kawo cikas, kowa ya shiga da sunan Allah. Malam da aka shiga, kowa ya san aiki da gaskiya, sai Allah ya hore wa mutum. Jama'a mun wahala bara a zaɓe ko kuwa a ruwan sanyi aka same shi. Wallahi sai da ta kai ana gobe za a jefa zaɓe ko sati mai zuwa, aka ce an ɗaga da wata shida. An yi haka ko ba a yi ba? Mutane suka dugunzuma, wahala ta dame mu, ana zubar da jini, ana kashe mutane, an rushe mana, ana gyara mun, an ce an ɗaga da sati shida. Na gyara a wancan lokacin 'yan sandanmu da muka tura a koya musu aiki, muguwar gwamnati ta hargitsa tsakaninsu, ɗan sanda yana harbin ɗan sanda, wani ɗan sandan na ƙarya, wani na gaskiya, masu gaskiyar ana kashewa. An yi a Najeriya ko ba a yi ba? Sojojinmu da muka tura su ai aikin tsaron ƙasa, an hargitsa tsarin soja. Soja da uniform ashe wani na ƙarya ne, wani na gaskiya ne? In sun tafi bakin aiki, sai wani soja ya kashe wani soja. An yi wannan ko ba a yi ba? Sojan ƙarya ya harbi sojan gaskiya. An yi gwamnatin da wannan ta faru a Najeriya ko ba a yi ba? To ya jama'a tsakaninmu da Allah, wace ƙasa ce za ta rayu an rushe mata tsarin soja, an rushe mata tsarin 'yan sanda, an rushe mata tsarin custom, an rushe mata tsarin ma'aikatan shigi da bucci? Akwai gwamnatin da za ta rayu a haka? A lokacin wannan zubar da jini, Najeriya tana da majalisar dattijai ko babu? Tana da majalisar dokokin ƙasa ko babu? Tana da gwamnonin jihohi ko babu? Tana da shugaban chairman ji Turawa na local government ko babu? A lokacin nan sun iya hana jagororin gwamnatin ɓarnar? Wannan maganar kowa a nan ya santa ko ina faɗan abin da ba a sani ba? An sani? To ga tambaya, tsakanin jagororin da suka tsaya a Najeriya, mu ɗauko na kan gaban don kan mai wahala, suna da yawa aiko. Ni wayansu ma har yanzu ban san sunansu ba, amma na san General Muhammadu Buhari, na san Jonathan. Sun tsaya ko ba su tsaya ba? A jam'iyyunsu daban-daban. To a lokacin ɗaya na da kuɗi, ɗaya ba shi da kuɗi. Ku tuna min, wanne ne mai kuɗin bara ɗin nan? Wanne ne a baran shi mara kuɗi ne? A wancan lokacin ɗaya na mulki, ɗaya ba ya yi. Wanne ne bara yake mulki? Wanne ne a bara shi baya mulkin? To ya jama'a, a shiga takarar mulki da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai mulki da mara mulki. Jama'a, in ba Allah ba, wa zai ba mara mulki mara kuɗi mulki? Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa
وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. ما زال نبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد كل يأتي دنيا با بعد ملكي يأتي ألف ملكي يأتي دنيا با da Allah ya aiko shi da Alkur'ani sai kafiran duniya da munafukai da fasikai suna cewa ne shi bai da kudi ba zai iya da Farisawa ba lokacin suna tashan mulki a duniya a ganin su suna ganin ba zai iya ba suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ganin su yaya zai yi da Romawa ga su da kuɗi ga wayo ga mulki sai Allah ya nuna iko a hannunsa yake abinda manzo Allah zai yi addu'a yace qulillahumma ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace ya Allah malikal mulk ya Allah mamallakin mulki tu'til mulka man tasha kai kake bada mulki ga wanda ka so ka ba watanzi'ul mulka mimman tasha Allah kai kake fizge mulki daga wanda ka so ka mulki ka fizge watu'izzu man tasha Allah kai kake buwayar da wanda ka so ka buwayar watudhillu man tasha Allah kai kake kaskantar da wanda ka so ka kaskantar gaba ɗayan komai da komai biyadikal khair a hannunka alheri yake ya Allah innaka ala kulli shay'in qadir Allah akan kowani abu kai mai cikakken iko ne jama'a ai mun yi kira muka ce mu yi addu'a Allah ka fidda mu daga muguwar matsaya ta kisan kai Allah ka fidda mu daga muguwar matsaya ta wargaje Najeriya sai da bankin Najeriya ya zamanto ta inda aka ga dama ta nan ake kwasar kuɗi a bara an yaga ko ba yi ba mun yi addu'ar ko ba mu yi ba sai muka ce Allah ka ba mu mai imani Allah ka ba mu mai gaskiya Allah ka ba mu mai riƙon amana Allah ka ba mu mai cika alƙawari mun yi addu'ar ko ba mu yi ba to Allah ya amsa addu'ar mu ya tumbike zalunci ya kawo adalcin haka ne ko ba haka ba to kai jama'a ya kamata kuma a cikin shekara daya har a manta da matsayar da aka kai maluma da suka yi mana wazi sun ce taron nan musamman waziri sulki Sheikh Yusuf Sambo yace annanka ya kai biyar a cikin ninninka wannan da ta wannan da muka yi jama'a akwai zaman lafiyar da Allah ya bamu ko babu alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai Allah da ka bamu lafiya da zaman lafiya mun gode daidai wannan gurin in aka samu wani ya ce shi bai gode wa Allah ba yayi gaskiya ko yayi laifi gaskiyar muke so mu yi ko laifi jama'a mu ƙara wa Allah godiya mu yadda cewa za mu aiki don Allah ya dawo da Najeriya kwarjininta ya dawo da Najeriya zaman lafiyar tafiye da da ya kawo mana arziki wanda ba mu taɓa tsammani ba mun roƙi Allah ya bamu waye mai bayarwa Allah ka dawo mana da zaman lafiya fiye da wanda muke ciki yanzu Allah ka taimaki shugaba Buhari ka haɗo markan jama'ar ƙasar nan a zauna lafiya daidai wannan lokacin ina kira majalisun dattijai da majalisun dokokin ƙasa da gwamnonin Najeriya don girman Allah ba danni ba ku haɗa kai ku riƙe mu da amana za a tambaye ku ran lahira a gaban Allah
mun wahala Allah ya ba ku kun shigo majalisa, shugaban kasa ya ce an yi budget, ku ku sa hannu ku sako a dauke mu aiki. Ni Muhammadu Sani ya haya jingir bayan wa'azi na yadda zan yi noma. Jama'a kufa yaranmu da muka sanya a cikin makarantu da jami'o'i da komai, ya ku matasa, in an dauke ku aikin gwamnati na tsaro da na office za ku yi ko ba za ku yi ba? Shugaban kasa Muhammad Buhari, ga amanar Allah, Allah ya baka nasarar aikin da ka sa a gaba. Yadda mazanmu da matanmu muka kai dare karfe uku muna ce Allah ka ba Buhari, Allah kuma ya baka ikon da zaka sa aikin, Allah ya ba mu halin da za mu yi aikin. Gaba ɗayan mu Allah ya ƙara dora mu akan gaskiya. Kai ne an yi wani abin dariya makonnin can. Na tafi aikin umra a Makka da Madina, aka ce a Madina kamar yaya guraren umra, na ce a'a wannan ziyarar masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran guraren da sunna ta nuna, umra kuma guraren da aka ce mu zo mu aiki a Makka da kewayenta. To kaga da na dawo sai na zo na tarar ana wani abun mamaki. Sai mutum ya je an yanka rake a tebur, ya ce mai rake wannan nawa, wanda muke saya yankan nawa muke saya ne malam? 20-10. Wani kai sai ce maka yanzu rake wato 200. Na ce me? Ya ce dala ta tashi, dala ta tashi wa mai rake, dala ta tashi wa mai shago, dala ta tashi wa mai kaza, wani ma billahi la ilaha illa hu an ka bashi dala bai santa ba. To yaya kuka tashi kuna ce dala ta tashi, dala ta tashi? Alhali a labari kuka ji waiwai, kayanka da yake cike shekara guda wani bai kare ba, ka ninka mana mu yan uwanka talakawa gida 10. Mun ce saboda me? Ka ce dala ta tashi. Wanda ya yi haka ya tausaya ko ya yi rashin tausayi? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ya bayin Allah masu rayuwa cikin ƙasa, Allah wanda yake cikin sama zai tausaya mana. Jama'a mu tare mu tausaya wa juna, kada talaka kuma ya zama shine matsalar talaka dan uwansa. Bayan wannan mu dan yi awu kadan, an yi wani shugaban kasa ya tafi gabar ta tsakiya da shi da kaninsa na jihar Filato. Kuna ji ko? A bara kun ga ba wa'annan sababbin bane kenan, a bara ba sababbin na yanzu ba kenan ko? Sai suka tafi wata ƙasa mai tashin hankali a gabar ta tsakiya, suka tutube kansu aka shashafa musu kai. Bayan mun dawo sai muna jin kishin kishin kishin, sun kai training din yan Boko Haram su dawo Najeriya su fasa bomb. Wai wai, inda na ji kuma kun taba ji? Da aka dawo an yi ta ganin fashewar bomb din ko ba a gani ba? Wa yake da farin ciki ina zaune a fasa bomb? Allah ka kiyaye mu. To jama'a albishirinmu, shugaban kasa Buhari ya je Makka bana kwanan nan, koma ya dawo ko bai dawo ba? Oho, wato idan kaga taron da aka mar a Makka da Madina, ƙasar Saudi Arabia ƙarƙashin jagorancin sarkin Makka Salman bin Abdul Aziz, Allah ya ƙara masa albarka da daraja, sai suka ce za su yi ragin
za su rage tono mai dan na dangin su Najeriya abin ya daukaka musarara. Ya dawo mana da samun sassauci daga Maka, wa'yansu bala sun dawo da bom. Haka ne ko ba haka ba? Ku ce mun ɗaya. Allah ya ƙara wa sarki Salman bin Abdul Aziz albarka da alheri. An ce gwamnatin Maka ta ce za ta baiwa Buhari dala biliyan 2.8 fi sabilillahi don 'yan Najeriya. Mun ga ranar musulunci, mun ga shugabancin musulunci. Ba rai yanzu wayansu sun je wata ƙasa an shafa kansu an dawo da fasa bom a Najeriya. An fasa an kashe ɗan Najeriya mai sai daga wuta. Zamanin wayancan an kashe ɗan Najeriya a kara, an kashe shanu. Zamanin wayancan an kashe mutanen karkara. Kai an tsinci wani ɗa a jihar Borno. Aka ce sojoji suka kama shi masu kyau suka ce yaya dai. Ya ce shi bai san inda za shi ba, to a ɗauke ka. Ya ce a ɗauke shi. Ko kana da wani guri da kake so? Ya ce duk duniya shi ba ya da uwa ba ya da uba. Ina babanka? Ya ce an kashe shi. Wa Boko Haram sun kashe ubansa, sun kashe uwarsa, sun kashe garinsu, sun ƙone garinsu a lokacin waccan gwamnati. An yi haka ko ba a yi ba? To ga sakataren majalisar malamai na biyu Sheikh Madu Mustapha ya gaya mana irin wahalar da suka sha. Ya jama'a, me ya wajaba mu wa Allah? Kai a ce an ga shugabanka ya je ya ɗau umara yana roƙon Allah alheri a Najeriya, yana roƙon Allah alheri a duniya, yana roƙa mana 'yan Najeriya alheri, muna roƙa masa. Ya shiga umara, ya zo ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, rabanmu da ganin farin gani irin wannan. Ai an kwana biyu. Ya jama'ar musulmi, tsakanin jin daɗi da rashin jin daɗi wanne muke ciki? To yanzu ga fitila ta kankama a Najeriya. An ce za a gyara hanyoyi 30. An tsayar da kashe-kashe. Kashe-kashen nan lokacin waccan gwamnatin ana kashe mu musulmi ko ba a kashewa? Ana jefa mana bama-bama a masallaci a wancan lokacin ko ba a jefa mana? Ana kashe kiristoci a wancan lokacin ko ba a kashewa? Ana jefa musu bama-bama a coci-coci ko ba a jefawa? Ana jefa wa 'yan kasuwa bom a kasuwa ko ba a jefawa? Ana jefa wa yara ƙanana 'yan makaranta bom a makaranta ko ba a jefawa? Wa ya kwace mu? Allah, Allah mun gode maka. Ya jama'a, kada wani ya manta daga inda ya fito. Ina fata mu yi ta addu'a ga shugaban ƙasa Buhari. Mu yi addu'a alheri, Allah ya taimaki 'yan majalisunmu su tsaya a kan gaskiya. Allah ya taimaki gwamnoninmu su tsaya a kan gaskiya. Allah ya taimaki ma'aikatan tsaro su tsaya a kan gaskiya. Allah ya haɗo kan 'yan siyasarmu ko daga wace siyasa suke su tsaya a kan gaskiya. Don ƙasar tamu ce gaba ɗaya. In Najeriya ta yi daɗi, waye ba zai ji daɗin ba? Ka har sauran ƙasashen Afirka, ran da aka ce an yi wannan juyin, an yi ta yanka, an yi ta soke raƙuma da yanka shanu da tumaki da awaki a Maka, murna hawar sabuwar gwamnatin Najeriya. An yi irin wannan farin cikin a Masar, murna hawar sabuwar gwamnatin Najeriya. An yi wannan irin farin cikin a Ghana, murna hawar sabuwar gwamnatin Najeriya. An yi haka ko ba a yi ba? Wallahi tallahi, abin da aka ce shugabannin nan sababbi suka zo suka leƙa suka gani na ɓarnar da aka yi a Najeriya, in ba kariya Allah ba, a shekara 50 da ƙasa iya gyarawa.
To yanzu sabon gwamnatin ta shekara nawa? Yanzu yashe kudin da aka yi a bankin Najeriya aka kori sarkin Kano Sanusi lokacin bai hau ba yana shugaban banki Buhari ne yayi. Idan an samu talauci dan waccan satar laifin na yanzu ne ko na da? To a dauki wannan laifin a sa a na yanzu an yi gaskiya? Jama'a mu ji tsoron Allah. Sannan kuma Allah mai karban tuba ne wanda duk aka mar propaganda ta dauke shi, to ai maza maza a tuba mu hada kai mai addu'a. Lokacin da ya wuce azalimancan ba su kira bokaye su musu addu'a bokanci ba, ba su ba su kudi ba, ba su kirawo yan tsubbin su musu tsubbu ba, ba su sa yan boko haram su kashe mutane dan su yi mulki ba. Mu da muka dogara da Allah muka yi addu'a da tamu da tasu wacce Allah ya karba. Allah mun gode maka. Dauko mutane daga kasashen da babu aqida a kawo su ana ba su kudi wai su bokanci suna neman ran Buhari sun daba a kar, kuma muna mayar musu da martani Allah ka caccabu bala'in ka halaka su da shi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka dawo mana da tattalin arziki mai lafiya. Allah ka taimaki Buhari da 'yan siyasa su hada kai akan gaskiya. Ni ina da wa'azi mai fadi goban Allah ya yarda. Jama'a daga aya ko in kara? To tunda mun karanta irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama aqulu qawli hadha wa astaghfiru lillahi li wa lakum wa ghafur rahim. Assalamu alaikum. Alhamdulillah mun saurari uban tafiya uban gayya fadilatu sheikh Muhammad Thani Hajingir ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce sai gobe in Allah ya yarda za mu zo mu dora da safe mu saurari wa'azi a kaddamar da wannan gidauniya, kuma Allah ya ba mu gagarumin nasara. Wanda zai rufe mana da addu'a shine shugaban gudanarwa na ƙasa Ustaz Abdul Nasir Abdul Muhyi, shine zai zo domin ya rufe mana da addu'a sai gobe da safe insha Allah mu halarci wannan wuri in Allah ya so dan ci gaba da wannan aiki insha Allah. Sallu ala nabiyyi al-karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله وانا تارو دمكي وبنجي انك كاو باين كلافيا الله كميدا كوا جدان سلافيا غوبي شوا غبني دا داسو غوبي الله كاو سلافيا الله كباسو ايكوان تيمكوان وانا اديني ناكا يا وبنجي duk waɗanda suke neman addu'o'i a irin wannan guri a irin wannan falfajiya, ubangiji mun roƙe ka Allah ka biya musu buƙatunsu. In marasa lafiya ne Allah ka warkar da su, in damuwoyi ne kowa ke da shi Allah ka warware musu. Ubangiji muna roƙonka ka biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Wannan masallaci da Islamic Center na Guzafi Allah ka tabbatar ka sanya albarka a wannan guri. Muna roƙon Allah mu karanta Fatiha abinda yake alkhairi ne ba mu ambata ba. Ubangiji ka ba mu shi abinda yake abun tsoro ne.
mun kasa saboda gajiyawa irin ta dan adam. Allah muna roƙonka kai ne mai kwa da komai ka gusar mana da shi. Mu karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله akwai wanda yadda mu kullun sa gashi na in yaji sai zo je yan agaji